da yaje cikin wani littafi wata ran ya tsintota sannan yace ashe da bai yadda ba yace ka wala dan ya ganta wani wuri nace cewa nike yi ni nikan yi adda ince allahumma in kana rizqi fis sama fa ahbitu wa in kana fil ardi fa azhirhu wa in kana ba'idan fa qarribhu wa in kana qariban fa yassirhu wa in kana qalilan fa kaththirhu thumma barik wa barik li fihi nace haka nike yi kuma yana cewa allahumma ja'al akthara rizqi ko awfa rizqi inda kibari sinni wan kibai umri wan kibai umri sai da yaje gano shi a wani wuri tukunne to ni kuma na dade ina tayi kuma ina ta ganin amsa to in baka yadda ba kai sai ni ni ba abun ne dame ni abun da kawai nake tsoro ya zama abun na ce in an yi shi an yi laifi kaga wannan kuma amma daga cikin magabata jigajigai wanda ni ba na shakka sun bi ni ne sabon kusa in ga sun ce ga wani abu na abun nan na adda kuma ita wannan abu datarwa ce ta Allah tabaraka